abin da ya shafi wato ranar tsayuwa gaban Allah, rana da take da tashin hankali wadda babu rana mai tashin hankali kamar ta, sannan rana ce wadda take dauke da sunaye da siffofi 101, rana ce kuma ranar da zuciya za ta dinga tuma kabar kullu, in ma na mumini ne zai dinga nadaman da ba ya aikata alkhairi fiye da haka, in kuma wadda ba mumini ba ne to roƙon Allah zai ame da shi duniya zai inganta ayyukansa zai tuntu mutumin kirki sai a ce mai lokaci ya wuce. Wannan ranar ƙarshe na duniya ita ce kuma farkon ranar a lahira, sannan Allah zai tayar da halittu ta haisuwa, dukkan mu za mu je mu karɓi sakamakonmu gurin Allah subhanahu wa ta'ala da baki ɗinmu don a mana hisabi, a saka mutanen kirki da gidan aljanna, sannan kuma da suka zanto fajirai masu ƙaurace ma dokokin Allah, masu ƙaurace ma hukuncin Allah, su kuma a saka musu da azaba mai wulaƙanci. Allah ya tsare mu da ita. Kamin wannan rana alama, akwai alamomi guda 10 manya kamin tashin alkiyama. Wannan alamomi wasu su muna cikin su yanzu, wasu su kuma shawara kaɗan mu kai gare su. Allah karka kai ga rayuwarmu a wannan lokacin, domin wannan lokacin babu wanda zai rayu a wannan lokacin sai wanda yake mutumin banza ne. Mutanen kirki duk sun kare. Daga cikin wannan alamomi akwai fitan su wato Masihu Dajjal. Dajjal zai bayyana don ya ɗebi rundunarsa, sannan akwai kuma Ya'juj wa Ma'juj, sannan Annabi Isa alaihi salatu zai bayyana, zai dawo a ƙarƙashin wato ƙarƙashin wannan doka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai dawo a ƙarƙashin annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani sabon hukunci zai zo shi ba. Babu abin iskal a cikin cewa Annabi Isa zai dawo, abin da ake so kai imani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Annabi Isa zai dawo, eh zai dawo, kai zaka zanna har ya dawo ne? Imani kawai aka ce kai, wannan babu wani iskal, babu wani abin mishkila ciki. Sannan akwai bidan dabba wadda za ta yi magana da mutane cewa mutane sun kasance suna ƙaryata ayoyin Allah suna wasa da shi, sannan za a samu fitowar rana daga yamma. Wannan lokacin duk mutumin da ya aikata alkhairi ba za a karɓa ba, in ya aikata sharri ma ya rage gare shi, an rufe ƙofofin tuba gaba gidansu da makamantan wa'annan, sannan za a yi bushi cikin ƙaho. Mala'ikan da aka halicce shi, tunda aka halicce shi an ba shi wannan ƙahon, ya sa a bakinsa, ya tura mai al'arshi idanu haka. Aka ce tunda aka ba shi ƙahon nan bai taɓa ƙirɓa idanunsa ba, yana jin tsoron kada a ce hura kamin nan, kuma ya ɗan ƙyafta idanunsa kamin ya buɗe a tsan samu ɗan interval sekan ɗaya ko sekan biyu a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai yi dariya, mai busa ƙaho nan ɗan ya tura idanunsa daidai al'arshi, yana jira a ba shi umurni ko ƙyafta idanunsa ba ya kada a ba shi umurni lokacin da ƙyafta idanu. Wannan mai busa ƙahon zai busa, kowa zai so ne, sannan kuma sake bushi na biyu. In aka yi bushi na biyu za a yi wasu ruwa masu kauri haka, masu kama da mani, daga nan kuma halitta za su fara to abin nan togo a cikin ƙasa. Allah zai ɗora halittar mu daga wani kashi na bundinka ƙarshen shakirarka haka, wani kashi na ƙarshen bayanka da zai fito, a wannan za a fara ɗora halittarka, nan za ka sake tashi kamar da. Wannan gangan jiki da muke tare shi temporary ne, ƙasa ce za ta canye shi, mafi yawancinmu ko ma kashi 9 daga cikin mutu ƙasa ce za ta canye shi, amma annabawa alƙawari ne Allah ba a cin wato ƙasa ba da cin naman gangan jikin annabawa, da kuma wasu ma daga cikin mutanen kirki haka akan samu daidaiku haka, amma dai mafi yawancinmu ƙasa ce za ta canye mu, sannan sai a sake halittarmu wadda in na ni'ima ne na ni'ima ne, in na azaba ne zai iya ɗaukar wannan azaban. Allah ya tsare mu da azaba. Bayan a wannan halittar aka yi bushi mutane suka fito, za a tsaya gaban Ubangiji, daga cikin mu akwai wanda za a bawa littafin sa a hannunsa na dama, daga cikin mu akwai wanda za a bawa littafin sa a hannunsa na hagu, daga cikin mu akwai wanda sai an huda kirjinsa haka yadda ake makaza, sai an huda kirjinsa haka hannaye sun fito ta baya, sannan a ba shi littafinsa. Kenan karɓar littafi na da hanya uku, akwai shi da hannun dama, akwai shi da hannun hagu, akwai kuma baya ga mutum. Allah ya ce wa ma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, amma kaga wanda aka bayar littafinsa baya gare shi
in aka bashi littafin ba gare shi za a juya fuskar sa madadin fuskar na kallon nan hannayen suna ba sai a juya fuskar sai a ce mai ikra kitabun fa bi nafsika liyawma alayka hasiba karanta littafin ka yauka isa kamar kanka hukunci in dan aljanna ne ka faɗa da bakin ka aljanna ne ya dace da kai in kuma wuta ce ka faɗa da bakin ka wuta ce ta dace da kai don karka ce an zalunce ka Allah ya sa mu karbi har littafin da hannun mu na dama sannan kuma za a sanya mizani kace mu wani dan iska kace mu wani dan banza kace mu wani matsayaci kace mu wani yayi kaza kace mu wani yayi kaza kace mutuncin wani kace mutuncin wani kace dukiyar wani ka zubar da mutuncin wani dukkan su za a sa mizani na auna ayyukan bayi Allah ya ce wa da'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamah za mu sanya ma'auni na adalci ran tashin kiyama dan iska da kace ma wani sai ka ganshi a cikin takardarka kai da bakinka zaka fara cewa mali hadal kitabi la yughadiru